kaji ba wa zai baka bayan annabi? Gaskiya ne. To ai abin da yake nufi an gane ko shi dai annabi Muhammadu wa huwal muradu kulli shay'in, shine manufa kowa. To yanzu idan annabi baka, to me zaka nema abun wani? Me zaka ban? Baka da abin da zaka bani. Kuma sannan kai ba zan iya zuwa in ce ka bani ba. Annabawan Allah gaba daya da mala'ikun Allah ba a taɓa samun wani a duniya a wani littafi wanda izauna a fadarsa ba. Ai an yi annaba 124, haka ne ko? An yi manzannai 313, an yi na cikin ƙur'ani 25, an yi ulul azam guda 5, haka ne ko ba haka bane? To duk annabawan nan ba taɓa samun wani annabi da ya zauna a fadarsa ya ɗauki aljanna ibe wani mutum a duniya ba don kyautata wa la ilaha illallah. Amma kaga annabi Muhammadu shi tun anan duniya yake ɗauka aljanna ya rarrabar da ita, inda fa yake ba da aljanna ga sahabbai kamar kosai ne da yara ka raba musu. To yanzu wanda ya baka aljanna gunwa zaka je, me zai iya baka? Ai shi annabi shine yake da kyautar da zai baka a nan duniya, Allah ya tabbatar ice shi yayi. Dan mawaki ma ce ni ban ga wani abu ma rigima nan ba. Dan ya ce me yace? Waye zai baka bayan annabi? To waye zai iya baka aljanna ko akwai? Ba me ya baka in ba annabi ba. Kudi in ma kudi ne, kudi zai baka wani. To yanzu idan aka baka kudi aka baka annabi, wanne zaka dauka? Wanda zai baka abun da ba mai iya baka sai shi.